Matawalle ne ya koma. Nace Matawalle ne ya koma. Yau a Sokoto babu mai komanda. Shin waya maganar shi ne komanda? Ashe sai da kare ake farauta. Kai ka dau gwari mai komanda. Yau sai dai ya wuce Uganda. Yan a Sokoto yanzu ba komanda. PDP ce take da gwamna. Aminu Waziri Tambuwal ya koma. Ka Altine Shehu Kajiji. Altine Shehu Kajiji Barde. Shi ya ce mini in faɗi na ƙara. Ya ce Sokoto Matawalle tsani. Shi ya ce mini in faɗi na ƙara. Godon waka 20 Aminu Waziri Tambuwal jagaya. Shi ne gwamnan Sokotawa zaki. Dama mun ce sai kai 8 kai gwamna. Aminu Waziri Tambuwal ne zaki. Yau zubi da jini ba ta matasa ya kare. Kaye biyu na komanda ya sha ƙasa. Kayan farko bai yarda ba, yi mana gardama. Mun faɗa mishi ya giji Tambuwal sai ya yi 8.